Balanta gwayya? Ya, wani gwalo. Kana ji ni? Ina jin ka. Na yi sabuwar budurwa. Billahi lazim Allah kwa na yi sabuwar budurwa. Yanzu ne ba abin da ya dame ni da kagalin nan yariyan nan sabuwar budurwar nan nayin nan. Akan ta ban iya ci abinci fa. Ban iya ci abinci da Allah kun shiru da Allah. Kare tabban za mu kare ta mafi sai ƙarya da yaudara. Shegen yariya ne muna soyayya kenan da ta bude baki yana nan wallahi tallahi ba dai rayuwan baka ba menene shegiyar buro ba yanzu ba ta samu kuɗi yanzu ta gidan mijinta tana rayuwa ta faka ba bana nan ba haka ni ba dai soyayya dan je rayuwa ba ku da yake sai yaudara da soyayya ta ce muka in baka ba wayan bana nan wayan ba tare da ni ba ta yi rayuwa ba yanzu ga ta gidan mai kuɗi tana cin kaza pizza shegen ne iyayen ka zo a to ni ma sashi mutan in nema abincin ci gar ka ne farko dan saboda soyayyan ta ya raba mu ya fasa zuciya ne ya fita ba ka dinga tsuge kenan ka tara ma ka dinga rika wando ne kana yawo ka ta kan soyayya ya ci uwa shi soyayya mutan nema abinci mu je kawai